ka gane baban gida cika ai da motar nan ta tsaya shi ni buga ma bai ko Najeriya shina can wurin umra ya bugo min yace a tai a sa mata injin a tashe ta. Allahu akbar. Motar nan ko? Motar nan. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu abin zo gare ku. Ko wai sallah shi addu'a. Allah shi kawo mana mai girma minista ya shiga cikin takarar ga. Amin. Kuma Allah ya cishe shi. Amin. Amin. Duk wanda ka son wani mugun abu ga minista, Allah ya zama abi ne can. Duk inda alheri shike, Allah ya kawo ma minista da mai girma gwamna. Amin. Sa'an nan hajiya mata ta yi uwar gida wai uwar marayu ai ko ta tabu da ta kungiya ko ta kokari da mata masu ciki Allah ya sa mata albarka amin da kananan yare jarirai ba ga hadda yare kai mai addu'a ba sannan ministan shari'a ka duba ina kurame waɗanda ka san su da makaranta bawan Allah ga kuɗi ya ba ya ce sai ci gaba da makarantar su ta gaba guramu da kurame sannan guramu an ka tattaro an ka ba su kekuna wa sharaban ka har gurmu hina goge kasa ina na musu keke ne gaskiya ne to mun ga wahala dan kai da ka ji wanda wani mawaki yace jiha ta ce kaga da ya samu arziki sai fara da jiha sannan ran kare ka tsana da sun kai gobara wallahi kuɗi su kutum wallahi ya ba su aka tare gudunmuwa alhamdulillah don jannan ya je kenan ba jiha ta ɗaya ta Allah ya sa albarka a waɗi mutum in zai yi ya tsaya jihar what wallahi kware babu ruwanka da sha'anin jihar a wala ba ta yanzu akwai wani yaro wanda ni ji shina batanci ga mai girma minista kware ku ina son duk inda yake a kawo shi fada magana ta ƙayar ranka yade duk inda yake kuma magana ce wallahi ba ta wala ba mai zama da kai wallahi ba mu zama da shi ranka dade ai ba ka sauna ba gaba da duka jaha Kebbi duk wanda ke talbisa babu dan kwaya duk wanda ka je na batanci na daga dan taramo sai dan wiwi sai dan kwaya to kar ka biya musu duka har sai sun sha suna yi kuma shi wato dan kwaya na dan kwaya ya yi maganganu na banza na ƙarya na kwaya to a'a to a canja wallahi kuma sannan ko to shi kwatin jaha su kuna jaha kabita jaha zaman lahiya jaha noma mai girma gwamna da wata harkar noma da minista alhamdulillah Allah ya sa musu albarka kuma kungiyar kadimiya duk Najeriya a kamun wanda ya bude irin kungiyoyin kadimiya da a taimaka mutane ba cika malami yanzu haka harkar gada an kai ta corona virus ga wanda cika malami ya ba tallahi ya yi mutum dubu yahi corona ba su da su ana tura mutane wata kyarca mu dubba an cika mu ba kuma an ka ce mu tsaya insha Allah na muna nan ta ha muna nan muna jira da kai dadi yanzu kudin mu dan ba muka ce da a turo mana 550 to jan ba da haka muna nan muna jira muna mai son a taimaka mai ba kungiya shi kai ba kungiya shi kai ba kungiya ai sako sai kai kowa amma ba ka cikin kungiya faɗa mu abu tanin garin ga kowa shi kungiya magana ta ƙare ranka ai kungiya a kawo register academia wallahi gaskiya su taimaka ma al'umma kware ku a samu alheri kware ku ranka duk wanda bai samu to bai kungiya ba wallahi bai da kungiya in yayin kungiya ya kawo ma jambali akwai cikon tana nan cikon tana sun akin gari in ya sa kwamfutar na ya haka sai ji far shi ce nan ya tafi sun taho wallahi kware kana nan ina sai na abun ga cikin gida ya ga madalla mudi ka faɗa mai cewa amu mun san mai gida ne abin da shi kai wallahi kware dole ne da yadda mun ka tura mai gida ne asiri ko garin su bai zaunuwa kuma in ya zuciya ya dawo garin su shirya da yawa ne bakani na nan bana wahala wallahi kware ya wuce na ba ku lahiya kasar da Abuja mai jinan shi dan bangan siyasa ne kai dan baga dan kwa ne ai minista ba wasa na ba ka ja dan minista duk Najeriya minista dole a raga mai kai bari ne munafiki duk garin su minista fi kowa ta wallahi kware ku duk garin su kuma ya kowa alheri munafiki kai ai jiha ta ce ka sakku na zaunuwa ke ce ka zauna Ministan musanna mai gida mai kabawa Ubangiji ya dora ka gwamna sadauki da dija wanda bai taɓa cin haƙƙin ƙasa ba.